Babban makasudin fara wannan aiki, Honorable Tijjani Abdulkadir Jobi ya kalli yanayin da al'ummar wannan mazaɓa ta Marke da wannan gari na Kaleku suke ciki na matsalar ajujuwa, ga yara kuma ana da su wayanda sun yi yawa a cikin aji. Akwai ajujuwan da suke masu kwata-kwata babu ma kwanuka, ba wajen zama. To hakan sai ba shi ƙwarin gwiwa ganin wace hanya zai bi wajen rage cunkoson yara a cikin aji don kawo musu tallafi a ɓangaren taimakonsu na ilimi. Wannan dalilin ne yasa ya ba da umarnin da a zo a gina musu ajujuwa guda 2 wanda so mun taɓa ne. Nan gaba muna tunanin akwai wasu guda 2 da za a ƙara musu don kawo ƙarshen wannan magance cunkoson yara a cikin ajujuwa. Ai kamar yadda na gaya maka, Tijjani Abdulkadir Jobi ba iya kaɗai waje guda yake taɓa ba. Ɓangaren ilimin ma ba nan kaɗai yake taɓa ba, yana taɓa ɓangarorin duk da ya shafi al'umma. To su ma raguwar mazaɓin da muke da su a Dawakin Tofa da Rimin Gado mazaɓu 38, kowace mazaɓa yanzu haka ana can ane musu aikin da suke da mafi buƙatarsa. Abin da nake nufi shine wata mazaɓar sun fi buƙatar matsalar ta ruwa ce, wata mazaɓar sun fi buƙatar matsalar ta titi ce, wata mazaɓar ajujuwa. To a yanzu hakan nan da nake gama babu wata mazaɓa a cikin Dawakin Tofa da Rimin Gado wanda injiniya Tijjani Abdulkadir Jobi baya gabatar da aiki, wanda ya kama daga ajin zuwa harkar ruwa zuwa titi da dai makamantansu. Ba wata mazaɓa wadda injiniya Tijjani Abdulkadir Jobi wadda a kawo yanzu ba ma a yi mata aiki bacin wanda aka yi mata a baya. A yanzu nan kowace mazaɓa a ƙananan hukumomin Dawakin Tofa da Rimin Gado, injiniya Tijjani Abdulkadir Jobi yana gabatar da aikace-aikacen ci gaban al'umma a wannan yankunan. Akwai matsalar titi, akwai matsalar ruwan sha, akwai matsalar ajujuwa. Shi sa na gaya maka cewa shi kansa matsalar ajujuwan ma ba su sami yadda ya kamata a ce a matsayinsu na babban mazaɓa sun samu ba. Farawa akai suna da matsalar titi wanda cikin yardar Ubangiji ita ma injiniya Tijjani Abdulkadir Jobi tunda sun tura koki gare shi, kamar yadda mutanen garin suke faɗa, sun fi kyautata zaton samun biyan buƙatarsu a wajensa akan sauran wakilan da suka zaɓa. To insha Allahu wannan matsalar da suka tura, ita matsalar titi da suke da ita, an sanar da shi, ya ce kuma zai turo ma'aikatansa na ma za a zo a duba. To jama'a assalamu alaikum. Ni sunana Muktar Abban Na'im, kuma a karamar hukumar Dawakin Tofa nake, mazaɓar Dawaki ta Yamma. Kamar yadda masu kallon mu suke gani, muna cikin mazaɓar ɗan guguwa a karamar hukumar Dawakin Tofa, yankin Sarauniya. Mun zo ne domin nuna wa duniya aikace-aikacen da Right Honorable Tijjani Abdulkadir Jobi yake gabatarwa a mazaɓu 38. Wani daga cikin ayyukan da ake yi yanzu haka, classroom ne yake ginawa makarantun da suke a waɗannan mazaɓu namu 38 tsakanin Dawakin Tofa da Rimin Gado. Bayan haka, kamin irin wannan ayyuka akwai irinsu da dama da yake gudanarwa yanzu haka. Akwai tituna, akwai titi idan ka shiga Tofa da ya taso daga Doka, Kwami, Yanoko, Bugai, Sakaratsa, gashi nan tituna ne kala-kala sun shigo, sun hada ya bulle ya Rimawa, ya zai da akwai wanda zai dawo Dawaki, zai zo ya haɗe da Dawaki. So waɗannan abubuwa su ne wannan Tijjani Abdulkadir Jobi ke gudanarwa a halin da muke ciki yanzu. Kafin na yi gaba kuma ina so zan ɗan miƙa saƙon jaje ga al'ummar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, musamman wannan mazaɓa ta ɗan guguwa, bisa alhini da muka tashi da shi a daren jiya zuwa safiyar yau na cire babanmu, yayanmu, ɗan uwanmu, injiniya Ma'azu Magaji Sarauniya, wanda yake a matsayin darakta ne ko menene mukamin shi dai a ma'aikatar NNPC AAK. Wannan shine inda aka sauke shi daga mukaminsa, aka maye gurbinsa da mataimakinsa. To mu dai har kullum abin da muke gani shine naka ne ko ba zai baka komai ba, kuma menene ya zo mana wa Ma'azu injiniya fatan alkhairi, kamar yadda ya mana fatan alkhairi bisa wannan aiki da Honorable Tijjani Abdulkadir Jobi ya gabatar shekaran jiya. Ma'azu ya zo ya taya murna, to mu kuma muna taya shi jaji yau. Ya yi mana murna shekaran jiya, mu kuma muna taya shi jaji yau. Muna taya al'ummar Dawakin Tofa jajen wannan alhini da muka tashi da shi. Ila yau kuma muna ta'aziyya ga al'ummar jihar Kano da al'ummar Dawakin Tofa baki ɗaya bisa rasuwar wani jigon bawan Allah
a shugaban gidajen gona na jihar Kano, Alhaji Aminu Nana Farms, wanda aka fi sani da Boss. Tarihinsa ba zai gushe ba domin ya gina mana ajin karatu a wannan primary ta nan gaba da mu kaɗan. Muna amfani da wannan dama wajen gode masa aniyarsa ta alkhairi. Ubangiji Allah ya sa dalilin wannan aiki da ya mana a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ya zama haske a cikin kabarinsa. Muna ta'aziyya, Allah ya gafarta masa.